Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake saurara cikin sabon shirin na Mr. Prof TV. A yau shirin ne zai taɓo yadda za ka samu followers a Instagram, wato followers, real followers a Instagram. Amma kafin mu je zuwa ga darasin mu muna roƙon da idan kai ba ne wannan tashar ta mu albarka wato tashar Mr. Prof TV to ka daure da Allah kai mana liking kai sharing. Kafin kai waɗannan kai mana subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu. Mun gode. A ga application nan mai suna 4K followers za mu aje muku download link ɗin shi a description saboda ba aje shi a Play Store saboda application ɗin ana amfani ne shi ta gurɓatacciyar hanya. Mun gode. A wannan darasin namu za mu koya muku yadda ake samun followers da likes da dai sauransu a Instagram. Hanya ta ɗaya, saboda akwai hanyoyi da dama amma wannan hanya ta ɗaya ce za mu fara kafin mu je ga sauran hanya. Mun gode. Za ka shiga application ɗin ne. Bayan ka shiga application ɗin zai nuno ma ka sa username, gashi nan sai ka taɓa continue. Bayan ka taɓa continue zai nuna ma waɗannan abin ka taɓa kati mun taɓa ta ƙasa a 500 followers kenan. Mun taɓa ta ga sunan dai top ga followers ɗin da muka samu followers 2,500. sai ka sa take my followers. We are going to share your profile at Alio Big Boys with 250 users. 2,500 users from our community. We are +1 mil. By using the exact combination of hashtags that are going to see in the next screen, you will be able to get approximately 2,500 potential followers. Follow the steps. Wato anan suna nuna cewa za su raba username ɗinka zuwa mutanen su da suke fiye da miliyan 1, amma za su ba mu hashtags wanda za mu yi saboda za a yi posting ne. Sai ka taba OK, za ka jira ya gama retrieving hashtags ɗin. Wani ku gani to muna roƙon da ku mana liking ku sharing domin wasu ƙaru. Idan kuna da wasu tambayoyi game da wannan channel namu ko game da darussan da muke ɗorawa to ku mana tambayar mu a comment section. Mun gode. We are almost done. Important to verify you are human and not a robot. Sai ka taɓa OK. Nan da zai nuna ma you have 2,500 followers coming 24 hours. Sai ka taɓa view hashtags. Gashi nan ya nuna mana hashtags waɗanda za mu yi. Sai ka taɓa copy and continue. Bayan ka taɓa copy and continue sai ka taɓa next. Next wato ka jira shi gama processing. Wato sai ka yi sai ka zo card
sai kai tagging din wanda za ka yi tagging. A zamu yi tagging din Mr. Prof, kuma zamu yi tagging din Mr. Prof TV, sannan kuma zamu yi tagging din Bilaji Photography, kuma zamu yi tagging din Bilaji shi kanshi, da kuma Nuhu Abdullahi, Dari Alihi, da dai sauransu. A zamu je right caption, tunan inda ya ga an rufe right caption, nan ne za ka sa hashtag ɗin, sai ka paste ɗinsu. Bayan ka paste sai ka danna share. Bayan ka share ɗinsu, already sun gaya mana cewa 2,500 followers coming. Za su zo muna nan da awa 24. Saboda haka za mu jira mu gani awa 24 lokacin da followers din namu za su. Amma fa ku sani da cewa ba wai lalle dole sai followers 2,500 za su ba, ko follower 100 za ka iya samu. Za ka iya samu 100. Kamar yau gani mai posting ne. Muna cewa mun kawo ƙarshen darasinmu na Mr. Prof TV. Ka daure kai mana subscribing, kai liking, kai sharing, sannan kai comment domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Domin ci gaba da kallon ƙayatattun shirye-shiryenmu na Mr. Prof TV cikin sauƙi kuma a kyauta, mun kawo muku